Wannan matar da ta ban address. Me za ka mata? Tana so zan aure ta na kwana 3. Za ka yaudari Nafisa kenan? Za ta ban miliyan 3 sannan zan mata saki 3. Me? A lalle wannan tayi mai kyau ne. Ki tunani Nafisa. In yi tunani fa kake cewa. Baki yarda ba kenan. Kwana 3 kawai Nafisa. To kin ji kwana 3 fa kadai yace. Ko na minti 3 Faisal ba zan taɓa bari ka auri wata ba. Bari har kwana 3. To kai Faisal ka hankura. Miliyan 3 ba. Ba za ka hankura ba kenan. Ba ni da nake cikin wannan kadafin in bar wannan miliyan 3. To yanzu ya za yi? Kawai dai a san yadda za a yi amma. To ke me zaki da me sai da rake? Ina ruwanku? Me raken shi nake so shi na zaɓa zan yi rayuwa da shi ba ruwanku. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon kayan na bidiyo shahararru na ban dariya